بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوام سوء البركة أينزو زامكاومكو وتنكدي نعلمي زوهقا وإن دسكي في فيتا صلاة الفاتح أكن صلاة إبراهيمية دقباكن الشيخ محمد أول ميشاغو زاليا أي سورارو لافيا شيني أبن دا ونن سوبا يسوما سكي دي أبن إري لين أولن دمبروا داك دوكو أي كي وي ونن إيكي وقرم مقارنة سكان صلاة دا النبي كرنتر دا صلاة دا محمد البكري يزودش حتى وما زالينش بلن تناكم ما ينا جنن صلاة محمد البكري قبيك ما وجمع أنوني لتتروان كالمومي يا ما فنا منزل الله تهاري يو أبن دماكي بان ما مايكي جنقوا wai su da ma ba suka fahimci wai salatul fati wai salatin annabi ne ba ta da alaka da annabi annabi bai da alaka da ita inda salatul fati lima ugulika tana da alaka da annabi da ya karantar da ita san da yake raye ba ta da alaka da shi bai san ta ba ba salatin shi bane shi ko annabi san da aka tambaye shi ya zami maka salati sakamakon saukan ayar salat jira yace da kai mai wahayi domin shi annabin mu Allah madaukin sarki yayi be shi da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha to amma ita wannan salatul fati lima ughlika kaman yanda Shehu Tijjani ne ya faɗa a cikin jawahirul ma'ani ai yace innaha lam takum min ta'lifil bakari ai ba bakari ne ya kirkire ta bisa radin kanshi ba walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila wai ya koma zuwa ga Allah ne tsawon zamani suka fada adadin shekarun da in mun zo tsuntan ƙorƙwata cikin jawahirul ma'ani za ku ci wai Ka'aba ya shiga wai waɗannan lokutan masu tsawaina ta roƙon Allah Allah ya bayar salatin da zai ma annabi kage ya raina wanda annabi ya karantar ido biyu a filin Allah a bayan Ka'aba shigen shi cikin Ka'aba a ina ne yake sallan farillan shi domin an ce ya shiga bai fito ba ana sallan farilla a Ka'aba ne ina malaman fiqh kuke to duk waɗannan abubuwan da ya kamata a yi musu fiɗa a yi musu fashin baki su gane shirme suke yi to shi kuma Tijjani da ya zo wai da ya lura da wannan salatin da aka zo da ita a takardan haske ko fata ko wacece bi kwakwa ta haske waye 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 wai sai ya ga wane ne za mu zo kan wannan amma mahallin shahid waye kawo ma Muhammadul Bakari ita daga wurin Allah dama wake kawo ma annabawa saƙo ba mala'iku ba kaga anan sun yi da awan محمد البكري أن أيكو مي دا ملائكة ينزا أن كاو مي ساقو دا غورن الله كما غاشيا بينا يا إسر زوا غا متالي ينزا محمد البكري يا زمامي يا زما النبي منزو من غانو هنو نكيوكو تندا غا ملائكة يا كاو مي ساقو سنن يا روكي ساقو كما يا إسر ga sakon kuma a hannun kowa yanzu kaga bayan annabi sun samu sabon annabi shi yasa idan ka kalli salatul fati ita ba salatin annabi bane kwata kwata ba ta da alaka da annabi Muhammadu an fahimci wannan da kyau ko shi yasa wasu daga cikin malaman su shehunnan su suka fito fili suka bayyana haka kamar ibn Saba'in yake cewa laqad hajjara buna aminata wasi'an iz qala la nabiyya ba'd wai dan amina
ya takura mai yalwa da ya sheko yace wai ba annabi bayana wa dan amina akwai wulakancin da ya kai da tozarcin da ya kai wannan kalma wai dan amina laqad hajjara bun aminata wasi'an wai ya takura mai yalwa iz qala la nabiyya ba'd yanzu wannan magana na ibn saba'in wa yake maraddi Allah ne a cikin alqur'ani yace ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin Allah ne yace annabi shine cikamakin